kaɗai ita za ta zamto mai rawa. Da sanadin soyayya ce lallai yau na yau dace wannan kyamar kima ce burina wata lamunce mai soyayya. Ni matar kona ya kawo tsuntsu babba mai kyawu da gani a ido banga kamata sama lallai zane kiwo har a gani a yaba shi zan aika ya jiran kulawar soyayya. Tsaya ga wani ɗan guntun labari domin daren jiya na yi mafarki na kai taro ne na gani jama'a da yawa auren ma ke ɗauri kin ci kwalliya ta amare ni kuma an gona shirya. Lallai na yi sa'a bana dace ne da masoyina ina yau ba ni babu razana zana ga tsoron Allah na saka kyawun niyya. Murmushin da nake daga zuciya ne ba iya baki ba, ƙaunar da nake miki daga suke ne ba saka wasa ba, ki kalli cikin idanuna bai ɓoye kamanni ba, ke ce ta farko na ƙarshe gare ni daga ke na rufe soyayya. To alƙawari ne ka ɗauka ka san kaya ne Tuna haka rami na binne waye zai tone. ina roƙon ka idan magautan muka zo ne